ce salon kai mini da san ka san dake babu ke a kusa damuwa nake da na fito na ga ka shauƙi kawai nake farin ciki na ina da magana ki san nufina so yasa ni jigila masoyiya ke nake kira ki bani so in yi ta tafiya masoyina kai nake kira ka bani so in yi ta tafiya soyayya a ta yi daɗi zan miki ke mini a fi mando mai alaƙa da ke rasuwa soyayyar ki zuciya ta a ta hudo kin je ya fafare na ƙauna ba shi aka guna ya faɗo matsayin ki daban da saura a zuciya ke na fi so ki zama wala-wala zuga kyautar makulli na zuciya ce a wurin ka ga adana kai ka zabo na farko na ƙarshe a zuciya ta da kai na gina na mallaka maka dukkan cikina wani ya taɓa shi zan hana dawo mu je masauki na soyayya dole ne mu guji matsala masoyiya ke nake kira ki bani so in yi ta tafiya masoyina kai nake kira ka bani so in yi ta tafiya Ga mai bukatar fina-finan mu. A neme mu a shafi'i no play Ga mai bukatar fina-finan mu ya neme mu a Shafi'i No Play TV. don Allah ku subscribe din namu. A danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun dora zai shigo wayanka. To mun gode da danna. Allah ya ba mu sa'a